Ba ka saba sha ba. Ka bari zan dinga fita da kai outside ko don irin wannan zan mu je wata rana wani gu na je kai ƙauyanci. Ko wannan ma da aka fita da kai taimaka ma aka yi. Ai ko ya haka ma na ko. Yawwa. Ma zan taron naku na ga ba ƴan mata. Ba ƴan Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. Ni ne dai naku Suleiman Ismail. Yau gaba ɗaya wannan abokin nawa ya ban dariya. To kamar yacce kuka gani a farkon wannan bidiyon za ku ga cewa ga nan an nuno abokina ya je lunch. Za ku ga ruwa a gaban shi, sa'annan da ɗan drinks ɗin shi yana ɗan daddanna waya yana dai surutu. To idan kana so ka haɗa irin wannan bidiyon a cikin wayanka ba tare da ka je gun ba ko kuma ka je wani gu makamancin haka, ka biyo mu cikin bidiyon nan daki-daki domin ka ga yacce muke yi. Domin mu wannan bidiyon da ka ga mun haɗa ba wai da gaske bane ya je ko wani abu makamancin haka. A'a, muna zaune ne a gida muka haɗa wannan bidiyon a cikin wayanmu. Dan ganin yacce za mu je mu nuna muku yacce ake wannan abu, ku biyo mu cikin bidiyon nan daki-daki. Amma kafin in nuna ma ɗan uwa ina roƙon ka idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin ko kuma ka manta baka danna min wannan kalma ba wato subscribing, kada ka manta ka danna min ita, sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne kawai za a dinga sanar da kai bidiyoyin mu da zarar mun ɗaura. Sa'annan kada ka manta ka danna mana liking da sharing domin hakan ma na ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ji cewa muna son mu yi muku bidiyo. A nan nake ce muku mu shiga cikin bidiyon. So kamar yacce muka gaya muku yau za mu nuna muku yacce za ka je ka sa kanka a irin gun shaƙatawa haka ko gun cin abinci ko wani irin dai kamar restaurant dai haka. To yanzu abin da za mu yi shi ne za mu zo nan gurin mu danna shi kamar yacce muka saba, za mu zo mu yi selecting ɗin kalan bidiyon mu. Misali in bidiyon mu ta tsaye ne ko ta karkace sai mu zaɓa. To mu dai bidiyon mu ta karkace ne don haka sai mu zo mu danna wannan. Bayan mun danna wannan zai buɗe mana nan kamar yacce ya saba, sai mu zo nan mu danna media. Bayan mun danna media za mu je mu ɗauko background ɗin da za mu saka, mu je mu nemo folder da yake. To kun gan shi nan background ɗin da za mu yi amfani da shi na ƙarshen nan sai mu danna shi. Bayan mun danna shi sai mu zo shi ma wannan bidiyon, okay, bari mu fara danna good ɗin nan tukunna. Bayan mun danna good za mu zo mu ƙara jan background ɗin namu ya ɗan buɗe, sai mu zo mu danna nan gurin misali good, sai mu zo nan mu danna media, sai mu je mu ɗauko misali bidiyon da muka ɗauka a green screen ga shi nan sai mu danna. So bayan mun danna wannan shi ne bidiyon da muka ɗauka a green screen. To yanzu abu na farko da za mu fara yi shi ne za mu je mu saita shi mu ciccire mai background misali. Idan kana son wannan background ɗin da muke amfani da shi misali wannan na farkon kenan. Idan kana son wannan background ɗin ga shi nan da kuke gani inda na cire hoton nan, za mu ajiye muku link ɗin inda ku je ku samo shi ko kuma a comment na farko. Za mu ajiye muku link a description ko a comment na farko sai ka je ka ɗauko. To don haka mu za mu zo haka sai mu je mu cire background ɗin bidiyon namu kamar yacce muka saba. Za mu zo chroma key misali sai mu danna. Bayan mun zo chroma key sai mu zo mu danna enable ɗin nan kamar yacce muka saba. To kun ga ya cire mana hada rigar shi. So abin da ya sa ya cire hada rigar shi saboda in kuka lura da rigar blue ce. To a dama background ɗin da ake cirewa shi ne da blue da green, shi ne bai da dangantaka da wato jikin mutum. Su ne za ka ga ko background za a yi wanda za a cire background za ka ga blue ake sawa ko kuma green. To wannan blue ɗin ya so ya shigen green ɗin ne shi ya sa kuka ga in mun cire yake cirewa da rigar shi. To abin da za mu yi shi ne za mu zo mu saita shi yacce muke son shi. Za mu zo mu ɗan sassaita shi yanda ba zai cire mana da rigan ba misali. Za mu zo nan sai mu danna mu saita green ɗin misali. Mu dai ɗan sassaita shi sai mu zo dai mu ciccire har mu samu ya yi. So misali kamar haka ne ya yi. To kun ga yanzu misali ya cire mana. To sai mu zo mu danna good ɗin nan. Bayan mun danna good sai mu zo nan kan bidiyon sai mu je mu sa mai filter misali color filter, sai mu zo mu zaɓi call, sai mu zo mu danna wannan C05 ɗin nan. To bayan mun danna da shi za mu yi amfani sai mu danna good. Bayan mun danna good za mu zo nan haka misali, za mu zo daga inda muke son shi misali nan kamar muke son shi sai mu zo mu danna wannan mu cire shi sai mu kai shi farko misali. Duk da haka dai yawwa kamar haka. Sai mu zo mu
ƙara yanke shi har sai mun samu inda yake so ya mana. Ya danganta da kai ya ka ɗau bidiyon naka misali. To yanzu kun ga wannan shi ne, yanzu bari mu yi play ɗin shi, ko da yake yanzu za mu fara saita shi misali. Yau to kun ga yanzu za mu zo mu saita shi ya zauna a kan teburin da kyau misali. Yau to kun ga kamar haka. To kun ga kamar haka mun saita shi kenan. So yanzu abin da za mu zo mu dawo da shi farko haka, sai mu zo mu yi play ɗin shi domin mu ga abin da ya bamu. Yanzu bari mu yi play mu ji. To kun ga abin da ya bamu. To yanzu kana so kai ma ka haɗa irin wannan ko ka haɗa ma wanda ya fi wannan kyau. Ka ga mu wannan mun yi muku shi a misali kamar gwaji ne. To idan kai kana so za ka iya zuwa ka haɗa wanda ya fi wannan kyau da komai da komai. To barkanmu da dawowa, duka wannan shine ƙarshen bidiyon mu, da fatan ka tabbatar cewa wannan abin da waya muka haɗa shi ba wai mun je gun bane. Kai ma in kana so za ka iya haɗa naka. Duka wannan shine ƙarshen bidiyon. Anan nake ce muku sai mun haɗa a wani sabon bidiyon.